Hey, Arewa Entertainment and Development. Arewa Entertainment and Development. Taron badawar suke yi kowa yazo muje ga masu kawo cigaba Arewa suka ba mawa. Arewa Entertainment and Development. Taron badawar suke yi kowa yazo muje ga masu kawo cigaba Arewa suka ba mawa. Allahu sarki tabaraka wanda yayi zamani. Arewa Entertainment sannan kuma da ikon sai tayayyau magani Arewa tanga development taro na karama jama'a ta mu ne mun gani Arewa Entertainment shine ya samu za hada matan mu yin sansani Arewa tanga development Arewa muna a gidan gaba yan karade ba su kai mu ba Arewa Entertainment and development taron bada awar suke yi kowa yazo muje ga masu kawo cigaba Arewa suka ba mawa Allah salati kalinka gonsa ya shugaba Arewa Entertainment dandan Aminatu manzo naka kuma jagaba Arewa tanga development da alhi sahabai na saka su layin gaba Arewa Entertainment mu ma a aikin mu kai ke samu ni a cigaba Arewa Entertainment and Development taron bada awar suke yi kowa yazo muje ga masu kawo cigaba Arewa suka ba mawa taron ga yayi taro jama'a ku zo ku gani Arewa Entertainment da masu mulki sarauta ga su sun sansani Arewa tanga Development da jami'an tsaro ko ta ina da kyau mun gani Arewa Entertainment a karama masu san ta Arewa don ci gaba Arewa Entertainment and Development taron bada awar suke yi kowa yazo muje ga masu kawo cigaba Arewa suka ba mawa maganar awar busa cancanta ake mun gani Arewa Entertainment wasu ko kudi suke karba don su ba wa wani Arewa tanga Development wasu karama wanda za su yi maka domin sani Arewa Entertainment Arewa sun canza tsarin baya bai zo na ba Arewa Entertainment and Development taron bada awar suke yi kowa yazo muje ga masu kawo cigaba Arewa suka ba mawa idan ka samu awar din nasu kai kokari Arewa Entertainment a ko ina ka nuna shi za a yi fahari Arewa tanga Development ka samu kyautar yabo ne ba sakawun shiri Arewa Entertainment isa ran da wasu nana na fadi kunjide kamar yayin da kauna ba za ta yada ni ba ashe hakan so ya ba za ku manta ni ba